To kasancewar yanzu an yi watsi da Rarara a kamfen ɗin Tinubu, an mai gurbin sa da Abdul Amat mai kwashewa. Yanzu za ku ga wani ɗan gajeren bidiyo inda za ku ga Ganduje tare da Abdul Amat ɗin, wanda hakan kuma ya tabbatar da cewa an shafe tarihin Rarara akan wannan harka. Har ƙasa ba ma zan unguli da kan zabo, kafar ma ta zabo ce, fuffuken ma na zabo ne, wuyan ma na zabo ne, kan ma na zabo ne, komai na zabo. To yanzu dai wani sabon al'amari da ya kunno kai kuma shine hukumar kula da gine-gine ta jihar Kano wato kannywood ta gano cewa gidan Rarara ba a gina shi akan ka'ida ba, domin kuwa an gina shi ne akan hanyar ruwa, wato inda Rarara ya gina gidansa hanyar magudanar ruwa ce, wanda hakan kuma ya nuna cewa zai iya yiwuwa a rushe gidan Rararan gaba ɗaya. To shi ma dai wannan ana ganin ba zai rasa nasaba da rigimar Rararan da Gwamna Ganduja ba, domin kuwa mai yasa tuntuni ba a ce Rararan bai gina gidansa akan ka'ida ba, sai yanzu da rigima ta haɗo su da gwamnan. To yanzu dai wasu masoya Rara sun fito sun fara ba wa Gwamna Ganduja haƙuri, domin sun lura idan aka ci gaba da tafiya a haka za a iya samun gagarumar matsala a gaba. Baba Ganduja baya yin wannan, amma muddin giggiwa da firita za ta ci gaba da ribatarka kana taba shi a matsayin wali, to ba shakka masifa, firgici da tashin hankali irin na siyasa yanzu ka fara gani. Kaga da kana zaune cikin rufin asiri ka cika sha kai kyauta kai sadaka da a cikin gwamnatin Baba Ganduje, yanzu tsotsayi ya sa an ribace ka kai gada a kabari, zaman lumana ya maka nisa. Babban abin da nake tausaya ma kada ka dubda ta gano gidanka, domin dai bincike ya nuna cewa yana tsakiyar kan hanyar ruwa, lokacin kana tsakiyar tsikar duniya ka da tsinke. Amma idan ka manta, dan Allah bari mu sake tuna ma, ya kamata ma ka daina duban suna da ba za ka gan shi ba, domin yanzu ka Abdul Amat a Kano shine uban gidanka, yadda ya dama haka zaka sha. Kai bari a sake gaya maka yanzu ba Gwamna Ganduja ba, Abdul Amat idan ya ce baya son ka da zama a Kano yana da iko ya ce ka koma ka huta gidan gado, gwamnati kenan ikon Allah. Idan kuma ka musa ka ce kulle, mu ko mu haɗa ka da shi ya ɗauke ka har gaban dashi na gabashin tashar 'yan shayi, sai an sake ji. Dai a lokacin da Dauda Rara yake jin karansa ya kai tsaiko ya takali kowa har da babanmu Gwamna Ganduje a kan tafiyar Ahmad Bola Tinubu, yanzu haka dai a iya cewa ya dutse kaho ya gane kuskure ranar tsaga, domin a lokacin da yake kurin cewa harkar Tinubu ba sai da takarda ba. Wani taro da kake danni ito na ji, mu harkar Tinubu ba sai da takarda ba. Yanzu haka ya gane masu littafi sun kai shi tsakiyar dajin kare kukanka, inda yanzu haka ba shiri ya ɗauki takarda yana duba rudu ko zai yi dace da ganin sunansa. Amma ya manta cewa alƙalamin ya bushe, ajalin tafiyar Tinubu ya sauka a kansa, ba shi da sauran wajen zama a cikin jam'iyyar APC, wanda suka zaga shi wajen kada masa tambarin asara yanzu an ce ba shi ba sunansu. Wato babu shakka duk wanda ya san ƙwarya da abin da ke cikinta daga ranar ya cimma isasshen iliminsa, sai a shafa fatiha karatun ya tashi haka. Ina magana ne kan mai girma Baba Ganduje, bishiyar da shi mai yawan rai. Wato ya kamata a yi karatun ta nutsu, abu Baba Ganduje a sannu, domin wani wali ne a ban ƙasa da ba kowa ya sani ba, bisa abu. Muna tallan su, sai muka ce mu ma ga mutanenmu guda biyu ko guda uku a sakala a cikin 'yan siyasar nan, sai a cika wa kyauta ba? Na ce duk wanda zai yi sulhu da ni in koma jam'iyyar shi ko in koma wani guri, to ya ba mutum uku takara. Ba na son ko sisi, ala ya samu takara, abale ya samu dan yaya da zai, dan hajji ya samu dan yaya da zai. Daga ran da ala ya ce bulokin dina sunan shi ɗaya mawaƙi ya zama dan majalisa, ni ma zan sare. Amma in bai mu yi yanzu ba, to mu san kamar kuma da ta zo mana ba. Wallahi su uku takarar ala, wallahi nasara ce. Ko ya ci zaɓe ko bai ci zaɓe ba. Mu muke cewa a zaɓuwa da a zaɓe shi, dan ba za a yi ba. Ni ne ba ka yadda da ni zan zaɓuwa da dan Rarara, zan zaɓuwa da dan ala, zan zaɓuwa da dan Nure Biduwa, zan zaɓuwa da dan Yakubu Muhammad. Yakubu Muhammad zai ce suna na wane, ina kiran ku shiga jam'iyya ka za ku zaɓuwa ne, kuma a zaɓe shi. Ya zai ce a zaɓi ala ba za a zaɓi ala ba. Mu daina mai da kanmu baya, mu shigo gaba. Duk wanda yake da dama a lokacin yake amfani da ita, in ta wuce baka san lokacin da dawo ba. Shi yasa muka samu takara a ADP.